Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ‘yan uwa na cikin wannan makaranta mai tarin albarka. A karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan hadisai da ke tsoratarwa da ke ba da ainihin gargadi akan cewa a daina wargi da azumin watan Ramadan. Domin idan ana wargi da azumin watan Ramadan, idan mutum ya tashi rama ko da zai ci gaba da azumi tsawon rayuwar shi bai iya rama azumi ɗaya na Ramadan da ya kalla da gangan ba tare da uzuri na shari'a ba. Mun ji dai maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake kuma annabi kun san idan ya gayi magana la yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana ta son zuciya, duk abin da ka ga annabi ya faɗa to ainihin sako ne daga Allah. To yanzu magana mu ta ƙarshe ta hudu, wai aka ce yaya ne ake gane cewa watan Ramadan ya kama. Shine aka ce watan Ramadan ana gane ya kama idan aka ga jinjirin wata. Idan aka ga jinjirin wata, to wannan ganin jinjirin wata shi ke nuna cewa watan Ramadan ya kama. Ma'ana idan watan Sha'aban ya kai kwana 29 ana zuwa diban wata. In Allah ya sa aka samu wasu mutane sun ganshi mutum biyu adillai, a wata ruwaya ma an ce ana ma karɓar ganin mutum guda kamar yadda za mu ji bayani nan gaba. In mutum guda ma ya gani ɗin ana yarda da shi, ko kuma a'a wasu jama'a ne masu yawa suka ce duk sun gan shi. Jama'ar da yake ba yiwa a ce sun haɗu akan ƙarya, suka zo suka ce wannan ya ce ya gani, wannan ya ce ya gani, wannan ya ce ya gani, jama'a da yawa. Ita kuma jama'a tana tashi daga mutum uku, daga mutum uku ne ake samun jama'a. To aka samu mutane jama'a sun ce sun ga wata, to wata ya zama wajibi mutum ya ɗauki watan azumin Ramadan. To wasu ma malamai sun ce idan ma mutum guda adili ya ga wata ana yarda da ganinsa, ko kuma a'a an diba wata 29 ga watan Sha'aban ba a gani ba, to sai a cike Sha'aban ya koma kwana 30. Idan ya Sha'aban ya yi kwana 30 to ba a 31, wansa hake kawai shi ke nan ya zama ɗaya ga ainihin Ramadan. To daga cikin hujjoji da bayanai da suka yi bayanin hakan ga, an karɓo hadisi daga Abdullahi ibn Umar, Allah ya da aikin su, ƙala ya faɗa ya ce tara an nasu hilala, mutane sun zo suna kallon watan ainihin Ramadan su ga ya zo ya bullo ko bai bullo ba. Fa akhbartu rasulullahi, Abdullahi ibn Umar sai ya ce sai na zo na gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce anni ra'aituhu, ni na ga watan Ramadan. Fasama, annabi ko ya azumi da faɗa Abdullahi ibn Umar, wa amara nasu bi siyamihi, kuma ya hori mutane ce kowa ya tashi da azumi saboda Abdullahi ibn Umar ya ga wata. Rawahu Abu Dawud wal Hakim wa Ibn Hibban wa sahahahu, kuma sun ingantar da wannan hadisi. Wa ana Abi Huraira radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala, an karbo daga Abu Huraira hadisi na biyu, ya faɗa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi idan an ce an ga wata, ba idan ka ga wata ba, idan an ce an gani. Wasu ne suka gani ba kai ba, ko ka je kana kallon in Allah bai na da kalla ba za ka gan shi ba. Amma wasu bayan Allah sai Allah ya sa suka gani suka yi bayani, to kawai ku yi azumi dan an ga wata ba dan ka ga wata ba. Wa aftiru, kuma ku aje azumi ku ci abinci li ru'yatihi idan an ce an ga wata na Shawwal. Ramadan ya je 29 sai aka yi kallon wata aka gane shi, to ku aje azumi. Fa in gumma alaikum, to idan kuma aka lullube maku sama da wasu giragizai ko hadari ko wani buji ko ta ƙura, kuka yi diban wata Allah ya sa ba ku gan shi ba, fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman, to ku cike kirgen Sha'bana ya kai kwana 30, kar ku ƙara ɗaya, baya 31. Da ya yi 30 to na da ɗaya ɗin nan shine farkon Ramadan, sai ku ci gaba da azumi. Rawahul Bukhari wa Muslim, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, ya kai dan uwana musulmi. Qala Tirmizi, Imam Tirmizi yace wal amalu ala hadha inda aksar ahlul ilmi, hakanan kuma mafi yawan masana na duniya suke aiki da wannan zance. Qalu, sun faɗa ma sun ce tuqbalu shahadatu rajulun wahid fi siyam, a cikin azumi ma, ganin azumi ana karɓar shaidan mutum guda idan ya ce ya ga wata.
in ba a yadda ba ana ba shi rantsuwa ya rantsuwa da alkur'ani ya tabbatar da ya ga wata sai a gaya ma hukuma, ita kuma hukuma ta tara malamai sannan a shiga gidan radio ko gidan tele a gaya mutane cewa to ga an ga wata. To ka kenan wata yana tabbata idan aka ce an gani ba idan aka ce ka gani ba dai sai ka gani ba. In sai ka gani yana yi wa watan ma ya kwana nawa baka gane shi ba sai ya kai ya hito babba wanda yake ko makaho ya lalaba ya gan shi. To wannan kuma ra'ayi ne na imam ibn mubarak wa shafi wa ahmad. To wannan kuma shine ra'ayi na jamhurul ulama akan cewa idan an ce an ga wata kawai ka ga wata ba idan ka ga wata ba. In an ce sai ka gani da kanka kaga akwai matsala, tunda akwai wanda ma bai da idanun ko da wata ya haito kuru-kuru ba ya gani, to ko kake na wannan sai ya bar azumi ya faɗi gare shi in haka ne. To kaga ba hakan gaba ne, kana iya azumi da ganin wani. Wasu ne suka gani suka zo suka tabbatar da sun gani suka gaya ma hukuma ita kuma ke da incin ta kawa musu dalilai da tambayoyi, in ta kama ma ta ba su ƙur'ani su sha akan cewa sun tabbatar da hakan gani. Kenan hukuma an ta natsu da hujjojinsu sai ta yi sanarwa ta ce to gashi an ga wata. To kai ko musulmi in ka ji wannan wa to in kai da ka sha azumi to kuma ka san wace irin amsa za ka ba Allah, tunda dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya zo mana da musulunci kuma ya ce ku yi azumi idan aka ce an ga wata, ba idan ka ga wata ba, idan aka ce an ga wata, kuma ku aji azumi idan aka ce an ga wata. To babu wata kwaskwarima da za ka biyo baya ka yi ta ya kai dan uwana musulmi. Saboda haka duk harka addini ya kamata mu yi kokari mu kiyaye, mu bar kawo son zuciya, mu bar bari son zuciya yana wasa da ainihin zukatanmu ko shaidan yana wasa da mu domin mu zo mu saba ma ainihin tafiyar al'umma. Musulunci ana so a zanki tafiya gaba daya, komi namu iri ɗaya ne, komi namu guda ne. Duk wanda ke addini irin naka yana sallah irin taka wadda annabi ya koyar, dan uwanka ne, ya kamata ku zanki sasanta ma juna. To Allah ya taimake mu da taimakonsa. Wannan bakin abin da za mu gabatar kenan a wannan rana ta farko ta tarbiyyar watan ramadana. Muna fatan wannan wata mai albarka, watan lullunka ayyuka, Allah ya ba mu ikon yin ayyuka musamman abin da ya shafi karatun alkur'ani. Mu yawaita karatun alkur'ani a cikin wannan wata. In ba ka iyawa da kanka ka samu masu iyawa ka taimaka masu da abin buɗe baki da abin sahur da abubuwa dai wanda ya kamata wanda za su ji daɗi su ma idan sun zo cikin addu'o'insu su sanya da kai, in ka san ba ka iya karatun alkur'ani. In ma ba ka iyawa, alhamdulillah yanzu Allah ya kawo lokaci ga salula nan, kana cikin ofis ɗinka kana aiki ko biranka kana aiki, sai ka sanya alkur'ani tun daga bakara har nasi ana karanta kana saurare, domin sauraren ma kai ma cikin ibada kake, kana idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kenan idan ana karatun alkur'ani ba dole ba sai kai kana karanta, to ka saurara kuma ka yi shiru kana saurare. In ka iya fassara kana jin fassarar da ake gai, mai karatun na karanta sai ka ji kamar hausa ce ke karanta ma ko kuma hausar da kake ji. To don hakan ga yanzu lokaci yayi wanda baka da dama ka ce kai baka da lokacin karatun Qur'ani ko baka iya ba. In ma baka iya ba, cikin motarka sa qira'ar alqur'ani ta kana tilawa kana jin daɗin qira'a ko baka san fassara ba, to balle in ka san fassara. To dan uwana musulmi, yana daga cikin abubuwan da ake sa a yawaita karatun alkur'ani da kuma sadakoki, yin sadaka da taimaka ma danginka musamman marayu daga cikinsu da jawaru waɗanda mazajensu sun mutu ko mazajensu ba sa nan sun yi tafiya, da kuma yara waɗanda uwayen sun rasu ko kuma waɗanda uwayensu ba su nan ba a san inda suke ba. To irin wannan lokaci ya kamata a zanki faranta masu rai, saboda ka tuna da cewa yanzu kana nan kana tunanin ya za ka taimaka ma ɗiyanka ka musu ɗinki ɗaya ko biyu ko uku ko hudu kwamfule hudu. Ina ɗiyan wani da ya rasu marayan nan, yanzu da yana nan shi ma da yana nan yana tunanin yi masu. To tun da ba su da mai yi masu, ka samu abin da ka ɗan faranta masu rai bakin gwargwadonka. Ko ina matan wani da ya rasu ya bar su, ko wane ne dai, duka dai ayyukan taimako suna da yawa a cikin wannan wata na alkhairi. Ya kai dan uwana musulmi, ko ka zanki shirya ainihin koko kunu kenan kana kaiwa makarantu inda ke da almajirai, musamman yanzu da lokaci yayi wanda an tattara wasu abubuwa duka an hana fita da shige da sauransu kamar yadda ake yi da. To kaga mutane na buƙatar taimako, a taimaka masu da abinci, kuma abincin nan ka taimaka da ɗanyen abinci da dahohin abinci, ka taimaka kowa da kowa. Yau dai ka san wanda ka yi,
ka san wanda kai ka san mabukaci, ba sai mutum ya zo ya karyar da mutuncin shi